Na daɗe ina ƙasar Sin, amma yadda wannan ƙasa ke samun saurin ci gaba a fannoni daban-daban yakan burge ni. A duk lokacin da na ziyarci wani ɓangare na ƙasar, nakan ƙaro. Ku kasance cikin shirinmu na kwaɗon baka maganin mai ƙwalama. Bisa kusantowar wasannin Olympics na lokacin hunturu na Beijing na shekarar 2022. Ƙasar Sin za ta kasance ƙasa ta tara wadda ta samu damar shirya wasannin Olympics na lokacin zafi da na hunturu. Kuma Beijing ya zama birni na farko a duk duniya da ya shirya wasannin Olympics na lokacin zafi da na hunturu gaba ɗaya. Masu kallon mu Assalamu alaikum, barkamu da warhaka. Sunana Fa'iza Muhammad Mustapha. Kawo yanzu watanni biyu kadai suka rage kafin lokacin wasannin Olympics na hunturu da za a yi a nan kasar Sin. Kuma a nan wurin da nake wuri ne da 'yan wasan tsallen kankara na kasar Sin ke atisaye, inda a yanzu haka suke mataki na ƙarshe na wannan atisaye. Don haka na zo domin mu ga yadda wurin ne yake da kuma yadda ake wannan atisaye tare da ku. Mun shiga mota muka tashi daga birnin Beijing zuwa yankin duwatsu. Bayan awowi 2 da wani abu muka sauka a layi 1 na lardin Hebei, inda aka gina sansanin nazarin kimiyya na horas da wasan tsallen kan kankara mai laushi daga dandamali na kasar Sin. Gaba ɗaya 'yan wasan tsallen kan kankara 480 daga tawagogi 29 na ƙasar Sin za su halarci wasannin na Olympics na lokacin hunturu. Domin samar da damar yin atisaye ga 'yan wasan, ƙasar Sin ta kafa sansanonin horas da wasannin kankara na matsayin koli guda 3, kuma sansanin nazarin kimiyya na horas da 'yan wasan tsallen kan kankara mai laushi daga dandamali na kasar Sin ɗaya ne daga cikinsu. Daga, 你能给我们介绍一下吗？好的。来源国家跳台滑雪科研基地，17、27总共包含6条赛道，其中5条是跳台滑雪的赛道，其中这2条已于去年的12月开始正式使用。然后单板滑雪大跳台今年7月已经正式投入训练使用。这个基地除了这些赛道之外，还有那个配套的分动实验室。这里建成之后将是世界上最大的跳台群，可以满足各种训练。Domin tabbatar da ingancin horas da 'yan wasa, an gina hanyar gasa bisa ma'aunin cibiyar ski jumping ta kasar Sin da aka gina a Zhangjiakou. Daga nesa ana iya ganin hanyoyin gasa kamar igiyoyin siliki guda 2 tsakanin duwatsu masu tsawo. Masu kallon mu, kamar yadda kuke gani, waɗannan dandamali a nan 'yan wasa suke atisaye. Amma kuma yanzu lokacin kaka ne, shin ya ake atisayen nan ba tare da kankara ba? Ko menene sirrin wannan fasaha da ake amfani da ita na atisaye a lokacin kaka ba tare da kankara ba? Zan tambayi wannan malamin domin ya mana bayani. 首先我们的赛道是那个冬夏两用的，冬天我们会在这个赛道上面铺那个固雪网，然后造50公分厚的雪，然后通过压雪车推平之后，然后来进行训练。夏天的话，您看到这个就是仿真的草皮，我们通过往上面喷水，增加它降低它的那个摩擦力，然后模拟这个雪面的一个训练。对。Hanyar gasa irin ta dry snow da tsarin fitilu masu inganci sun samar da dama ga 'yan wasa domin su yi atisaye duk tsawon shekara. Tun daga watan Disamban shekarar 2020, tagogin 'yan wasan cross country skiing da na ski jumping na kasar Sin suka fara karɓar horo a sansanin. Wasu 'yan wasa kuwa sun riga sun yi horo a nan har na tsawon watanni 6. 接下来你想体验一下夏季滑雪的感觉吗？可以吗？可以。要我，ina so. Yanzu haka mu ma muna jin daɗin wasan ski jumping. Wannan ya bambanta da abin da na saba gani. wuyan daga为了训练吗？对，您看现在咱们可以看到这个板上的纹路，它是通过那个就是特殊的底纹修板机
然后把这个来就是这个底纹进行修复。然后比赛前训练之前，通过这几道打蜡工序，为了减小它的摩擦力，让运动员的滑行速度更快，然后取得更好的成绩。因为咱们这个项目的那个滑行速度或非常的快，高差比较大，所以需要这个头盔来保护一下。这个我的吗？对，然后您戴一下。然后咱们这个鞋子也是那个专业的那个跳台滑雪的鞋子，您可以先把这个鞋子换上一下。OK， 您注意安全啊！接下来就要上我们的雪板了。亮色了啊！OK， 现在可以尝试一下。OK，Let's go。Na ji tsoro sosai, na tsorata sosai saboda yana da santsi kamar ina kan kankara na kasa tsayawa da kaina. Amma kuma na ji daɗi saboda ban taɓa yi ba sai dai in gani a talabijin. Ko ba komai zan iya cewa a rayuwata dai sau ɗaya na taɓa gwajin tsallen kankara a ƙasar Sin. Dalilin da yasa ake sha'awar alpine ski jumping shine wasan na da sauri da kuma haɗari. Kana domin 'yan wasa su saba da muhallin gasar da kan sauya a nan, an kuma gina ɗakin gwajin ramin iska na wasan ski jumping na farko na ƙasar Sin. Ba iya yin atisaye da tantance ɗaukacin ayyukan fasahohi kamar su gudu kan kankara da yin tsalle da tashi sama da sauransu kaɗai 'yan wasa ke iya yi ba. Har ma da nazarin gwajin juriya da ƙarfin ƙafafu da ƙarfin taku bisa alƙalman da aka samu ta yadda za a samu siffar jiki mafi dacewa a sararin samaniya da ƙarfin daidaiton yin wasa.咱们这座风洞是世界上最大的一座体育风洞，而且它是综合性的。为什么是综合性的呢？这座风洞有三大特点。一，建设速度快，就以中国速度建成的。它从设计到建成是用了2年零3个月，所以它以中国的速度建成这个风洞。第二大特点呢，就是它节省了资金。这因为在国外，0度驻滑一个时间段，起跳一个时间段，加上飞跃一个时间段，它单风洞。咱们这个呢是把这3个时间段呢给连起来了，它综合就串上去，所以呢咱就省了2座风洞的钱。这3座风洞改成1座风洞了嘛，所以这是第2大特点。第3大特点呢，就是它训练运动员可以3个时间段同时训练，强化训练。它用新的理念来设计了这座风洞，再加上重点16局的用它的中国速度把这风洞快速的给建成了，而且是去年11月25号运动员投入使用。Dole ne a ƙago sharaɗi idan babu shi. Wannan tunanin ya samu karbuwa daga al'ummun ƙasar Sin da al'ummun Najeriya. Al'ummun Najeriya sun taɓa ƙera keken wasan ƙanƙara da baƙin ƙarfe da hanyar wasan ƙanƙara irin ta farko da kansu. Saboda yadda suke ƙaunar wasan, ma'aikatan ƙasar Sin su ma suna matuƙar ƙoƙari domin gina wani garin ƙanƙara inda 'yan wasa za su iya yin atisaye a duk shekara. Yanzu haka an cimma burin tabbatar da jin daɗin wasan ƙanƙara ba tare da ƙayyade wurin wasan da yanayi ba ta hanyar kimiyya da fasaha, lamarin da ya aza harsashin yunƙurin cimma burin al'umman Sinawa miliyan 300 su halarci wasan ƙanƙara. Samun ci gaba ƙarfi ne da ruhin wasannin Olympics ya kawo. Ana sa ran 'yan wasa daga ƙasashe daban-daban za su samu maki mai gamsarwa yayin taron wasannin Olympics na lokacin hunturu.